yake. shaidu uku sau uku su ma sun tabbatar ma'aikin mu guda yake. Ya wanda ya kaki rayuwa gun mu kala uku, ya kago wasu tekuna ya sanya mana su uku, bai sa akuya ta haihu kuma har yaya uku. Cikin ikon nasa dan ya taka a awa uku, mutum ko wani shekara guda da wata uku, wani ma biyu in aka yi rashin sa'a har uku. Allah kenan mai indiyar da ya so kaliku, Allah da ban na rera wakar uku sau uku. Cikin tabiyan so nake na zo da shaidu uku da kakkaunu, na ta gane ba na biyan saduku. dangi wallahi annabin mu da bai shi yake. Salati mara adadin yawa duka biliyan uku, sau adadin duniya kiyama duka kaliku. Ka sanyo ali ka sa iyaye na mujahidu, ka sa umami na zuljalal bukata uku. Ka sa min sahabu dukkanin su ya kaliku, musamman ma sayyidi Abubakar Sadiku da mazan faman ka jarumin ka kuma bayiku, da sayyidina Usmanu mai iya shiga uku, mazan fama ali jarumin kana ko hudu. Tabbas a sahabu makiyinku ya shiga uku. dangi wallahi annabin mu da bai shi yake. Ka jirgin karshen sunu mai samu baddaku, wanda yake cikinsa ba shi ba shiga uku, mai har hada kan mutum mu so annabi Sadiku. Ka karar masa tallafin ka ya Allah gaziku, ka bar mu da shi duhu ya da rimdi da galiku, mu dinga yabo da isar da sako na mujahidu, dai kowa ya fahimci ba na biyin sayyidu. Yanzu zan tafi sallama ga annabi gatan uku, mai warware gwaramar mu bayinsa da galiku, ka tserar bayi gwanin mu mai yin ceto uku. Salamu alaika yawan takuban ga gudu, salamu alaika yawan zirga-zirgar gudu, salamu alaika yawa nasarar dan gudu, salamu alaika yawan sadaukan dan gudu, salamu alaika yawan baran gudu, salamu alaika yawan zirga-zirgar gudu, salamu alaika yawa nasarar dan gudu, salamu alaika yawa na koman dan gudu, salamu alaika yawa na koman dan gudu, salamu alaika yawan gasidin ya salu. dangi wallahi annabin mu da bai shi yake. Salamu ala mai Abubakar mai kuma Faruku, mai juya kwai da babu dangatan kaliku, aya mai kura godiyar halitta duka sadiku, annabi gatan uku, annabi ramar uku, mai wasu kwana uku, mai wasu sirri uku, mai mata uku so uku, ‘ya'yansa maza uku, mata ɗaya ka uku, mai wasu wata uku, mai zulhaji mai rabiya awal ramadan uku, ko mai dutsen safa da marwa mai gudu, mai yi wa abin da rabu na ke wa mutum uku. dangi wallahi annabin mu da bai shi yake. Na kuke ne ‘yan uwa ku zo ga waƙar uku, cikin tabiyin ta ce na zo da kalamai uku, domin mu fahimci wanda rabu ya bai wa uku. Mai wasu sura uku, kowace aya uku, kuma mai wasu yakuna fitar duba ya uku. Mai bara ma ku ji dan ku gana annabu ne mai uku. Babu ci ba sha mai gidanmu na yin kwana uku, sannan duk in zai ci ne fa da yatsu uku. Abin mamaki gwaninmu bai wuce lauma uku, dangi ga sunna idan da mai yin ta wata uku. Yama dai nan ganzaya cikin yin wakar kai kumanta ta biyin ta ce na zo fa da shaidu uku, jaura ta hukunta za na zo da kalamai uku. Fata na dai ku gane ba na biyin sadiku, salati adadin yawan halittun ka dubu uku, mai tarwata makiyan ma'aikin ka Muhammadu, ka sanyo ali ka sa sahabbai duka kaliku, da baban masharu na jambulo mai kwana uku, ka bar mu da shi duhu ya bakar da miyo baraku, da yaya na yasa allu dan darajar raziku. dangi wallahi annabin mu da bai shi yake. Ni ne dai naka na gidan Sidi mu mace kanan yasa allu ɗinka ne da mujahidu, na malam awwal zirin kaɗin nan ne sai ya tuka bar na kai da haka ka bar ni na shiga uku, kamun talabi dan yi sarka ya annabi Sadiku, ka yarda da ni naka ne ka amsa mini sayyadu, ni ne dai naka na gidan Sidi mu
Muhammadu ka daba min dan isar ka kuma a cikin ta uku. Ana ismi na gidan Sidi ini Shek Sharif Stani Jambulo wa askunu fi haratu Jambulo. Ana dalibu fi madrasatu jama'atu ahbab Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahabihi wa sallimun ta. Dangi wallahi annabin mu da bai shi yake